shit. Crazy. Shit. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على خير من بعث رحمة للعالمين سيدنا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم أما بعد غوديا تبتغى الله مدوك كين سركي نا صلاتي نا سلم أبي ساقى النبي محمد صلى الله عليه وسلم wanda ubangiji madaukakin sarki ya aiko shi da gaskiya ina gode da Allah madaukakin sarki da ya zo da mu wannan wuri saboda mu ci gaba da karatu da muka saba kowane rana a tani ya zama shine na karatun mu a cikin bulugul mara Allah madaukakin sarki ya yi muna baiwa ubangiji madaukakin sarki ya sa mu dace muna cikin babin nan babul wudu babi na alwalla ko sifofin alwallan annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yanda shari'ar musulunci ya bayyana shi hadisin da ke tare da mu shine hadisin Jabir malai ce wa an Jabir رضي الله عنه في صفة حج النبي صلى الله عليه وسلم قال ابدأوا بما بدأ الله به ابدأوا بما بدأ الله به كفارا قابن دا الله مدوك كنسركي يفارا دشي ابدأوا بما بدأ الله به كفارا قابن دا الله مدوك كنسركي ya fara da shi shine inda Allah madaukakin ce inda safa wal marwata min sha'airillah shi ubangiji ya fara da safa da marwa so da shi kowane lokaci kuma kamar yadda muka yi karatu wancan bakwai na batun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana farawa da dama-dama a wurin alwalla kuma ubangiji madaukakin sarki yana cewa ya ayyuhal ladzina amanu idza kuntum ila ssalati faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila almarafiqi wamsahu bi ru'usikum wa arjulikum wannan abinda Allah ya fara da shi kenan shine ubangiji ya fara da alwuju alwajh ya doki huska da kurkure baki da anci da sauran shi wanga wurin sifofin farnoli kenan amma kamar yadda muka gabatar wurin farawa an so mutum zai fara yana ga cikin sunna ya fara ga wanke tafin shi na hannun dama in ya soma da tafi na hannun dama ya wanke shi so sannan ya sa hannun shi ko kuwa ya fara alwalla amma mun tabbatar cewa in ya taso daga kwana akwai sahabbanin malumma da suke ganin wajibi ne so da shi wannan hadisi da ya ce ibda'u bima bada Allahu bihi ma'ana ayan nan da Allah madaukakin sarki ya fara na batun alwalla idza kuntum ila salat shi ce faghsilu wujuhakum farkon wajibi ciki da farilla shine ghasulul waje amma ya taqaddamuhu domin mun ce kurkure baki da istinshak minal waje so da shi ake farawa amma farawa da wanke tafin hannu guda uku sunna ne a cikin gabobin alwallah so da shi dawo bi ma bada Allahu bihi urun farilla kenan yace akhrajahu an-nisa hakaza bi lafzil amr wa huwa inda muslim bi lafzi al-khabar wai bukhari nashi ya nisa'i ya rawaito shi da
al'amr ibda'u, amma lafazin musu ne ce ya zo da lafzin khabar ne. To so da shi amfani da za su samu cikin wannan hadisi, farlolin alwala ana tarti da abinda Allah ya fara da shi, huska, sannan annu, sannan shafin kai, sannan wanke kafa. Shine shin wannan tartib wajibi ne ko ba wajibi ba ne? Dewa na maluma sun sa shi cikin wajiba saboda wani abu kajera shi, amma mazhabin Abu Hanifa shi ba dole ne ya wure shi a tartib ba. Aljamu abinda yake gane shi shine kai ka gama gabobin alolan ka wanke shi lokaci daya. To wanne ko wanciki ne abinda ake so da kai shine ka fara ga abinda Allah madaukakin sarki ya fara da shi. An yi horo ga huska, muka ce huska yana cikin yasunan shi, yana wanke kurkure baki da sauran shi yana cikin huska. Allah ya taimake mu. Wa an Jabir radiyallahu anhu qala kana an-nabiy sallallahu alaihi wasallam idza tawadda'a adar al-ma'a ala mirfaqaihi akhrajahu dar al-kutni bi isnadin da'if. An karbo daga Jabir yaddan Allah ya tabbata a gare shi ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance idan ya fara alwala in zai wanke hannun shi yana wanke annayin nan har su kai wiyuwan hannun shi, so da shi in ya kai wurin kuma adara almirfakai yana shigar da gwiwowin hannun cikin wani abu cikin gabobin wankewa, she ya kewaye da annayin shi yana wanke annayin nan, so da shi ne wayansu da yawa na maluma suka ce almirfaqai shi ne gwiwan hannu wannan dakhil ya shiga cikin al-ma'mur bil ghusl, abinda aka hori mutum ya yi ne ya wanke shi. In ka karanta risala ma ya ce maka ka saka shi cikin al-ma'mur bihi, ayi horo ya shiga a wanke shi, ahwat ya fi samun kwanciyar hankali da nasuwa da ba yi mai ba ba saka shi ba saboda wani abu takallufu tahdid. In aka wanke hannuka domin khilafin maluma da Allah ya ce wa aghsilu wa faghsilu wujuhakum wa aydiyakum, ya ce wani abu ilal marafiq, al marafiq nan kan wanga lafazin hadisi ko da yake sun ce hadisi mai tabbata ba da'if ne, amma ko manzon Allah adara tawadda adaral ma'a ala mirfaqai shi manzon Allah ya kewaye da ruwa akan gwiwan hannun shi. Akan wannan hadisi mana mirfaqai ne ya shiga cikin abin da ya kamata yi mai a wanke, amma sauran maluman wani su maluman sun ce shine in ka wanke hannu hatta hadde shi iyakan shi ne kan gwiwowin, ba dole ne gwiwowin yayi mai ba ya shiga ba. Shi na ce malam mai risala ya ce shigar da shi a wula saboda ya fi ahwace baka dama da kwanciyar hankali ka samu nasuwa, sannan na biyu kuma yana dauka ko maka wani wahala guda shine takallufu tahdid. Yanzu za ka fara ka kai wurin ko ba ka kai wurin ba, amma in ka gama da shi gaba daya babu shakka ka gama wanke hannun, so da shi wannan shine abin da ya fi sauki ga al'umma. So da shi shigar da hannu yana shiga cikin wujub a wanke gabobin hannun nan gwiwan hannun mutum. Allah ya taimake mu. Wa ana abi hurairata radiyallahu anhu qala qala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam la wudu'a liman lam yazkur ismallahi alayhi akhrajahu ahmad wa abu daud wa ibn majah bi isnadin da'if wa at-tirmidhi an sa'id ibn zaid wa abi sa'id nahwuhu wa qala ahmad la yathbutu fihi shay. An rawaito daga Abu Huraira yaddan Allah ya tabbata a gare shi ya ce annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce la wudu'a babu alwala
ingantacce alwala da yake ya inganta liman lam yaskur ismallahi alai ga wanda bai ambaci sunan Allah a wurin wani abu ba alwallan shi ma'ana lam yaskur ismallahi ai bai ce bismillah ba in zaka fara alwala ya kamata ka ce bismillahi a fara da wani abu sunan Allah akhrajahu ahmad wa abu daud wa ibn majah bi isnad da'if sanad hadithin sahih wa at-tirmidhi an sa'id ibn zaid wa abi sa'id nahu wa qala ahmad imam ahmad yace hadisi la yasbutu fihi shay bi tabbata ko wani hanya ba shi ko da yake hadisan da suka zo kan batun bismillah sun yi yawa amma duka da'ifai ne in suka yi yawa haka ko ma'ana hadisin na da karfi kenan in ma ba kai kace mai sahih kai kace mai wani abu hasan saboda kasancewa kowane dai daga ci yana karban karfin shi daga wani abu wurin danwayen shi don shi akan wannan hadisi ya wajaba a wurin alwala a ce bismillah na farko kenan sannan na biyu kuma hadisi ya ce wai la udu'a shin nafil kamal ne ko nafi sihha ne ma'ana alwallan in kai ba ka ce bismillah ba alwallan yayi ko bai me ba bai yi ba ko in su malama suka ce in kai ba ka ce bismillah ba alwallan bai me ba bai yi ba zahirul hadisin kenan amma ba wanda ya ce alwallan ka bai me ba bai inganta ba masalan da akwai ne shin fadin bismillah dole ne ko ba dole bane amma dai maluma ba wanda ya ce in kai alwallah ba ka ce bismillah ba kamar wanda bai yi alwallah bane a domin amma inda suke magana shin yalzam ya wajaba mutum ya ce wani abu bismillah ko bai wajaba ba ra'ayin imamu ahmad bin hanbal da sa'id almajiran shi kaman bismillah wajiba dole ne cikin taharatul hadath in zaka daukake alhadath alhadath mai bayani shine yin alwala in baka da alwala sai ce wani abu hadath in ba in janaba ya same kan ba kai wanka ba bika hadas ko da ka nazzafa wurin ya tafi nazzafa wurin ka zanta da menene ka tsaftace shi wadana ce mai ya sunan shi izal najasa guzar da najasa ka zantan da ke wuri da dauda dauda da ke in ka tafi da shi ka guzar da najasa amma hadas in ka guzar da shi ka kare in ba kai alwala ko ba kai wankan sarki ba ma ya zal ba har yanzu kana da wani abu alhadas ma'ana rashin sarki na tare da kai shine Imam Ahmad bin Hanbal da almajan suka ce kama alhadath wurin raf' alhadath ma'ana in zaka yi alwala ko zaka yi wankan janaba shi ka ce bismillah bismillah to bayan wannan sauran maluman kuma ba su gan annahu min alwujub ba ba shi cikin alwuju mu bambanta tsakanin yaji da la sihha karka duki hadisin ga kace tunda yuqawi ba'daha ba'da hadisi yana mas'ala ne batun bismillah shin yajib ko dai la yajib shin nace mazhabin imamu ahmad da sahaban shi ya wajaba kace bismillah amma batun la udu'a abinda zamu ce shine nafi al-kamal ma'ana ladan ka ya rage tunda baka ce bismillah ba baka sabon ladan wani abu bismillah kamar alwallan bai cika sosai ba amma alwallan yayi me yayi bainama in ka doke shi zahirul hadisin da hadisi ya karanta la udu'a kamar wanda yayi alwalla bai ce bismillah ba ma'ana bai da wani abu alwalla wanga kai sanani kwarai a cikin wani abu wanga mas'ala to so da shi da abin da ke da kyau ko da yaushe zaka yi alwala ka ce bismillah littattafai ma da muke koyar da yara ma yana cewa abda wa aqulu bismillah saboda bismillah yana da kyau sunna ne ka samu lada hadisai da yawa ya zo kan bismillah in za a yi alwala a fara da wani abu bismillah in za a yi abu kaza a fara da bismillah sai dai wanda suka zo recommenda annabi muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce kowane al'amari ba fara shi da bismillah ba fa huwa abtar ko da hadisi ne da if fadin bismillah cikin komai yana kawo albarka wa khasatan ma wurin cin abinci ya tabbata manzo allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ya gulam sammillah wa kul bi yamin so shi farawa da sunan allah shine shahada na tauhidi kada ita allah
mana saboda Allah za ka yi wani alwallan in ka kare alwallan kuma ka kare kai zikirin alwalla in kai zikirin kuma ka mana saboda Allah kai Allah kake sarki ka ga yana taimaka maka wurin al-ihtisab tunawa ga batun lada don da zaka fa ka ce bismillah ka ga ya baka lada ya baka kuma ka san kiman alwalla da darajar shi Allah ya taimake mu wa an Talha ibn Musarrif an abihi an jaddihi radiyallahu anhu an karbo daga Talha ibn Musarrif shi ma ya karbo daga mahaifin shi daga kakan shi idan Allah ya tabbata a gare shi ya ce ra'aitu rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yafsilu bainal madmadati wal istinshaq Talha yace na ga annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yana bambanta tsakanin ruwan alwalla na wanda ya kurkure baki wal istinsha da wanda ya shaka ruwa ma'ana hadisin yana karantar da mu cewa ruwan da za a dibi a kurkure baki daban da ruwan da za a yi mai za a dibi a yi al istinsha a shaka ruwa da shi akwai bambanci tsakanin su haka Talha yace na ga annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yafsilu bainal madmadati wal istinsha mana ruwan da aka kwamfati na kurkure baki daban da ruwan da aka dimi na shaka ruwa wa an ali radiyallahu anhu fi sifatil wudu thumma tamadmada wastanthara thalasan yumadmidu wa yanthur min al-kaff alladhi ya'khudhu minhu al-ma' akhrajahu abu dawuda wan nisa'i an karbo daga ali ibn abi talib ya ce cikin sifofin alwalla thumma tamadmada shi manzo Allah ya kurkure baki wastanthara ya shaci ruwa salasan so uku yumadmidu manzo Allah na kurkure baki wa yanthuru min al-kaff alladhi ya'khudhu minhu al-ma ruwan da annu tafin annun da yake ya kwamfaci ruwa ya dibo ruwan alwalla da shi daga nan wuri kuma yake shacewa yake istinsha mana hadisi ga yana karantar da mu kamar ruwan da aka dibi aka kurkure baki da shi kuma yake wani abu ake istinsha wa an Abdullahi ibn Zaid radiyallahu anhu fi sifatil wudu thumma adkhala yadahu famadmada wastanshaka min kaffin wahid yaf'alu zalika thalath an karbo daga Abdullahi ibn Zaid yadda Allah ya tabbata ga shi ma cikin sifan alwallan annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wai manzo Allah ya shigar da ruwa ya doke hannun shi ya shigar da shi famadmada ya kurkure baki wastanshaka ya shaka ruwa min kaffin wahidin daga tafin annu da ya mana ruwan da ya dibo da shi kurkure da shi kuma ya istinsha ya ce ya fa'alu zalika salasa manzo Allah ya aikata haka so uku in ka duba hadisai guda uku muka karanta farko hadisin Talha bin Musarrif shi ya bayyana kamar ruwan da ake kwamfatowa a yi kurkure baki daban da ruwan da ake istinsha da shi haka hadisi ya tabbatar ya gwada amma bai gwada su daya su biyu su uku ba hadisi na biyun ga shi na hadisin Ali shi ma ya bayyana kamar manzo sayyidina Ali ya kurkure baki thumma stansara sannan ya shace ruwan nan amma annun da ya dibo ruwan da shi ke shace ruwan bai bayyana ya dibo ruwan daga na ba ruwan kurkuru bakin shi ne aka istinsha ko ba shi bane amma galibin fajir shi aka yi wani istinsha amma shi ma nan ya bayyana kamar ana dibo ruwan da annu a kurkuru bakin shi amma bai gwada su dai ko su biyu ko su nawa ba ko su uku ba hadisi Abdullahi ibn Zai wanda yake shine hadisi da na Bukhari da Muslim muttafaqun alai
ya bayyana kamar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya dibo ruwa da tafin hannun shi na dama ya kurkure bakin shi yayin istinshak da wannan komfotowa dibowa su da yin yayin shi so uku to so shi maluma suka ce ya yi wayan ga al'amurra ya faru bigirori daban-daban na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ran da aka yi alwala gaban Talha abinda ruwayar shi ya gani kenan Ali kuma abinda shi ma ya gani cikin wani maukifi domin alwala ba su dai ba su bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na uku kuma shi ma yanda ya gani kenan so shi tunda hadisan nan sun zo haka aljamu anna jawazil athalas iri-iri guda uku ga duka kowace cikin kai yayi me yayi na farko kenan ko kuwa wani lokaci kuma kaiwan wani lokaci kai me kaiwan wani lokaci kai me sai ya zama kamar kai aiki da hadisai guda nawa guda uku lokaci guda ina jin mun fahimci in ma hadisan nan guda ne daidai to amma kasancewan shi guda ne daidai kowa da wanda ya gani so suka ce wai ya zo ne bigirori daban-daban ko kuwa cikin sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yau yayi kaza yau yayi kaza yau yayi kaza kuma wannan abu maluma sun tabbatar da shi in ruwaya ce yayi cikin aiki guda kaifiyan shi yayi daban iri-iri abinda ke da kyau in yau kai wan kana yi wun wani rana kai ka sake kai me kai wa wa khasatan ya zama kaman kai wanda kai iltizam kaman ya zama ka nauyi na wazifa da wuridi masalan ba kai karbu da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai wani rana masalan cikin wani rana yazo baka da lokaci ko kuwa ya ci maka lokaci ko yanayin ruwa da ke tare da mene sai kai amfani da wa ala sabili misal mu duk abin da muka sani manzon Allah sallallahu alaihi wasallam hadisi da yi shura in an yi sallama yana yin tasbih salasan wa salasi yayi tahmid salasan wa salasi subhanallahi 33 alhamdulillah 33 Allahu akbar amma an rawaito manzo Allah yayi 11 daidaya to wani lokaci ya yazo baka da lokaci kuma kana son ka samu falalan wani abu at tasbih baka son kai so sai kai 11 kai mi ka tashi kai mi ka cika da la ilaha illallah ka tashi kai mi ka cika so shi amfanin wani lokaci ruwayo mukhtalifa dake zuwa saboda mun tabbatar kama addinin manzo Allah addini ne sauki marin yayi soft kowane lokaci ka samu kai mi urin kaifiya addinin musulci yayi soft amma urin akida yana da matana yana da karfi yafi concrete karfi so domin urin hukunci bai taba sakewa ko da za ka yi masala in lalura ya kama ka za ka yi wani abu masala ana adari na shi mu gama sallah ba wai domin gama sallar nan shi ne asali ba saboda laluran ruwa sai a gama sallah don shi kana itikar kaman ba don lalura ma da ba ka yi to haka ake so ga musulmi so da shi wurin akida da hukunce-hukunce al'amarin shi na da karfi bai taba sakewa amma wurin yi ana samun yanayi in ka zo sallah baka yi kasaya sai ka samu kujera ka zanna in kai sujada idon kana ciwo bai baka nasuwa sai ka kai sujada sai ka kai kai me kai sujada to so da shi ne irin wayan ga hadisai duka taimakon su ne wurin lokacin yanayin da ka samu kanka wanda za ka kai sai kai me sai kai ciki in ruwa na da yawa an ga kai kan ruwa bai da yawa wanda kai ka yi su ruwan kai me ka raba kai Allah madaukakin sarki ya taimake mu ibn al-qayyim yana cewa wai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tamadumad yana kurkure baki wayastanshi ya shaka ya shace taratan bi gharfatin wani lokaci kwamfata daya wa taratan bi gharfatain wani lokaci da kwamfata guda nawa biyu wa taratan bi salam wani lokaci so uku wa kana yafsulu bainal madmada wal istinshak wani lokaci ya raba tsakanin kurkure baki da shaka ruwa fa ya'khudhu nisfa al-gharfa li fami shay doki rabin ruwan da ya kwamfatin ya doki rabi ya ba baki doki rabi kuma ya ba wani abu an ci ya shaka ruwa da shi walin sibil anfi wala yumkin fil gharfi illa hadha wai bayan abu guda kun ga bai yiwa ka samu shay dai irin wanga ka raba ruwan
so da shi manzo Allah yayi won yayi won yayi won yayi won Allah ya taimake mu sannan kuma ce wa walam yaji al-fasl bayna al-madhmad wal istinshaf fi hadithin sahih al-batta wai ba ta samu hadisi sahih da ya inganta kamar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya raba ruwan shaka ruwa da wani abu ruwan madmada ba da ruwa guda gudun no yake amma in ka duba mu na mu mafi wa mu muna wani abu muna rabawa wai bai ce ba shi ne ce amma ba hadisi wani abu ingancacce sahihul hadis malumin fiki su dewa su suna aika da irin hadisai irin wanda yake akwai dhaif domin hadisi dhaif ba kai ka buga kirji ka ce bai tabbata wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kamar yadda zaka buga kirji hadisi sahihi ya tabbata yana ba kai ka kore aka ba kai ka tabbata so so da shi aka bar shi wurin dhaifin nan so shi in yayi karo da hadisi sai sha rabu da wannan ai aiki da wani abu sahihi amma yana sai bai karo da komai ba ana aiki da shi ba yana kore hukunci bane ba yana kuma tabbatar da hukunci bane yana gwada kaifiya ne yanda ya kamata ai me ai to so shi wannan babu laifi ai aiki da shi wa Anas radiyallahu anhu qala ra'a an-nabi sallallahu alaihi wasallam rajulan wa fi qadamihi mithl az-zifr lam yusibhu al-ma fa qala irji fa ahsin udu'aka akharajahu abu dauda wan nasa'i an karbo daga Anas yaddan Allah ya tabbata a gare shi ya ce annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya gan wani mutum wa fi qadamihi cikin kafan shi kafa na nufin kaman takin kafan shi kadamin shi ne wanda yake takawa na kan tafin kafan shinga cikin wannan kafan nan misli zufir kwatancin akaifa lam yusibuhu alma ruwa bai taba urin ba ba ruwa da ya taba fa qala she manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yace arje fa ahsin udu'aka ka koma ka kyautata alwallanka ko ka sake alwallanka akhrajahu abu dauda wa tirmizi ai abu dauda wan nasa'i abu dauda da imamu nasa'i suka rawaito wannan hadisi na farko hadisi yana karantar da mu cewa gabobin alwalla ya kamata a ammama shi a cika shi da wankewa ruwa ya taba ko ina cikin gaban alwalla babu wuri da za a bar kankani ko babba saboda balma akwai hadisin annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ga wani wuri ke wai misali kaman queens kankani kafan wani lam yusibu ma ruwa bai taba shi manzo Allah ya ce wailun lil aqabi minan nar azaba mai sanani ya samu al'aqab kafa da yake ruwa bai mai ba bai same shi ba wannan wuri kankanin nan ruwa bai same shi ba wuta zai yi mai yayi kama da wurin za a yi mai azaba to so da shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya hori wanga mutum ya je ya yi alwalla ya wanke wannan gaban nan so da shi wanke wurin ya zama dole ne akan wa akan dukkan mai alwalla kar ka bari wani digo ko wani wuri kaman kwatancin yasa ko akaifa ruwa bai taba so da yawa ana sakaici manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wailul lil aqabi minan nar sananin azaba ya tabbata ga bayan kafa so da yawa wurin ne mutum ke yawan mantawa da shi wanke kafa in ruwa bai taba ba so da yawa rashin kula ne to irin wanga hadisai in kana tunani da sananin azaba da yazo ya sa ka maida hankali wurin wankewa don shi ya kamata kowa ya sa hankali wurin wankewa ya wanke shi da kyau wannan hadisi kuma yana gwada mana kyawun alwalla ya cika shine ruwa ya taba ko ina in ruwa bai taba ko ina ba ya zama musiba ya zama bala'i
sannan na uku kuma dangane yake sabawa kuma da mun riga mun yi bayanin shi shine mas'ala tsakanin yan Shia Allah kare mu da akidansu da sauran musulmai shin kafa ana wankewa ne ko ana wani abu ana shafewa saboda cikin karatu wani lokaci mun ce ayan da yazo yake cewa idza kuntum ila salati faksilu wujuhakum wa aydiyakum ila almaraf yace wamsahu bi ru'usikum wa an ga karanta shi wa arjulukum bil kasr kai mai kasra mana rijil ma ana wani abu ana mashi kaman da ake masa domin ataf ne da ma'tuf to so da shi wanga yayi ne ya shiga ciki ana shafewa kan ayan maluma sun ce kira'a sahiha kira'a mutawatira karatun da aka yi karatu ne mutawatir shine wa arjulikum amma mun muna karanta shi wa arjulakum ko ba haka nan bane famsahu bi ru'usikum wa arjulakum shi zama shine matufu ne kan zuwa faksilu wujuhakum wa aydiyakum wanga kuma kira'a kuma yazo shi ma mutawatir ne kira'a duka ba su karo da juna to amma ba kai kai dogara akan wannan aya kamar yadda shi a suka yi suka dogara kai suka ce kafan alwalla ba wankewa innama ana shafe ne saboda kira'an wani abu wa famsahu bi ru'usikum wa arjuli na farko dalili shine aya ma an karanta shi wani abu wa arjulakum na biyu kuma hadisai da muka karanta shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gan wani yayi alwalla cikin gaban alwallan shi wani wuri kaman akai faruwa bai mai ba bai taba ba shi manzon Allah ya ce je kyautata alwallan bai mai ba bai yi ba ba na biyu kenan ba na uku kuma hadisi ya ce wailun lil aqabi minan nar sananin azaba ya tabbata ga wanda yake suna barin wayan suri kankani da yake ruwan alwalla bai mai bai tabawa azaban Allah zai same su a wurin nan nawa kenan na kunda shafawa ka shafa ba batun wani wuri ruwa bai mai ba bai taba ba saboda shafe kaman da aka sa hannunka ne ya jike ka zubar da ruwan ka doki ruwan ka yi mai ka shafa saboda shi wanda ke shafa gashin shi ba dole ne ruwa ya taba kowane da yadayan gashin shi ba don wannan ma'kul wurin shafe wani ya sauran bai mai bai saura na uku kuma alwalloni da aka rawaito daga annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dukkan yana wanke kafan shi bai rabu da wanke kafan shi ba shi dai su daya an rawaito cewa manzon Allah ya yi shafe kan kafan shi madalan ya wanke ba da ya sa socks ba shi suka ce wannan alwallan nan kana tajdidan lil wudu manzon Allah ya sabanta alwallan shi shi yana da alwalla asali shekara alwalla kamar yadda muke zama cikin masala ta yawa muna da alwalla in alwalla in ka bai bata ba la yalzamu ka ka je ka sake alwalla amma sai shi ya ganye sake alwalla da ya kai wurin shi ya shafa wannan babu masala domin wannan babu tajdid ne amma dai ibtida min alhadath saboda mutum alwallan shi ya warware in zai yi wani abu in zai yi alwalla dole ya yi mai ya wanke dalili na fuduko na biyar kuma wurin gusulul janaba ana wanke kafa ko ba wanke kafa gusulul janaba wanka ne badalun minu tayammum gusulul janaba wankan janaba tahara ne sarki ne badalun minu tayammum in ba ka samu ruwa ba me za ka yi temama alwalla kuma badalun minu yin alwalla sarki ne in ba ka samu ruwa ba me za ka yi temama so shi su duka hukuncin su guda ne balma wankan sarki shike da girman kai wankan kawai ya isa da wani abu ba kai alwalla ma ba kaman hukuncin hukuncin wanda yayi alwalla to takaka za mu ce kaman kafa ana shafa ne ba ana wani abu ba ana wanke domin ba kai kashe kai wankan sarki shi dai ka wanke wani abu ka wanke kafanka ina jin mun fahimci so da shi duk wanda ke alwalla yake in ya kai kafan shi yake shafawa mazhabin shi batilan ga alqur'ani mazhabin shi batilan ga hadisan annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam gas aikin da sahabbai da annabi suka yi wurin alwalla kowa ya wanke wani abu ne
ya wanke kafan so da shi mazhabin Shi'a da suke tafiya kai kaman ana shafe ne kariya suke yi ga addini sahabbai duka har da manyan malumman musulmai wanda shi ake ganin malumman su ne irin su Ja'far as-Sadiq da Muhammad al-Bakir da sauran su wanda aka san su maluma ne na addini ba malumman Shi'a bane suna wanke kafafuwan su ne suke ijtima don me za kai baka wanke kafanka to so da shi wanke kafa shine abinda aka sani cikin addini abinda ke da ban mamaki ne yanzu sai ga mutane saboda son a sani da menene da son su aba ne sai ce kamar ai yan kaza ma aka suke kaza kan na ruwanka da yanda suke me annabi ya mutu ya bar maka abinda aka karanta na ayoyi na an karanta wa arjulikum wa arjulakum wa arjulukum duka kuma an ce kirani mutawatir duka kuma suna da bayanin wani abu wanke kafa sai dai guda kawai so shi kai fahimtar kan nan ma ke da wuya shi ka fahimtar da mutane amma abinda aka gado daga annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shine yau wanke kafa shine aka rawaito daga annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Allah madaukakin sarki ya taimake mu wa ana Anas radiyallahu anhu an karbo daga Anas yadda Allah ya tabbata a gare shi ya ce kana rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yatawadda'u bil mudd wa yaktasilu bis sa'i ila khamsati amdad muttafaqun alaih an karbo daga Anas yadda Allah ya tabbata a gare shi ya ce annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana alwala da mudu annabi shine mudu ga shi kamar roban fiyo wata guda yayi daidai da shi wa yaktasil bisai in zai wanka kuma yana wanka da sa'i daya bana yana wanka da sa'i kamar irin mudu annabi guda fudu shine sa'i daya mana an ka samu fiyo wata guda fudu ko guda biyar ya ishe ka wanka wani irin wanka nan ba wankan sabuli ba wankan ibada wankan sarki shi ake nufi nan muttafaqun alaihi Bukhari da Muslim suka rawaito wai wannan hadisi yana karantar da mu cewa cikin sifofin alwallan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai da israf barna na ruwa a wurin alwalla so shi yana ga cikin sifofin manzon Allah muktasil ko lokaci bai son barna yana yin al-iktisad kamar shine ya takaita kawai su ababa bai yin shi da yawa ko da yake abin na da yawa daga wurin shi ba kamar wurin halin mu ba wani mai ruwan buta babba guda ma bai kai wani alwalla in ya kai shi alwalla ma ya yi duka ya zubar gaba da amma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kana inda iktisad yana da iktisad yana da iktisad takaitawa a wurin alwalla sannan ana son wannan al'amari game ga musulmi mu barbar nan ruwa da wasar da ruwa da mini muhimmanci wancan bakwai ko bagon da wuce muka ce mutane ma na bi ciki har suna sa da masallaci bashi sai ga gan kowane masallaci ana batun kudin ruwa batun ruwan kudin wuta so dewa kuma wani da yawan barnan kaya da muke yi وعن عمر رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم أنكروا دغا سيدنا عمر يدن الله يتبتا أغريش ياتي النبي محمد صلى الله عليه وسلم ياتي ما منكم من أحد باب وندايا دغا چكينكو يتودعوا babu wani daya daga cikin ku da zai alwalla fayusbigul udu'a sai ya cika alwallan thumma yaku sannan ya ce ashhadu an la ilaha illallah
وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله ما نزيف دي وننذكري ونذكري شيني يتي أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله ما نذكر نزيف دي كما يكار الله zice asharu Allah ilaha illallah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasulu illa futat lahu abwabil jannati thamaniya mujarradi da ya riga ya fadi wannan sha bude mai kofofin aljanna guda takwas yadkhulu min ayyaha sha'a zai shiga kowane kofa shi yake so maluma sun ce bude mai kofofin aljanna yana da ma'ana guda biyu ma'ana na farko in ma a ce mai kaman da ce domin hadisi ya ce futihat lahu an bude mai kofofin aljanna tahakkukul usul kaman in dai ya ringa fadin wan kuma sadikan min kalbi da gaskiya kar yazo yana cewa shada Allah ilaha illallah na sheda babu wani abin bautatawa da gaskiya fashe Allah babu kowa da ya kamata ya cancanci bauta shi dai wannan ubangiji madaukakin sarki amma kana samun shi da riya don riya nau'i ne na wannan nau'i ne na tara Allah da wani kana samun shi da son aji son asani nau'i ne na wannan na shirka wanga duka yana bata wanga ma'ana so da shi ne wannan hadisi ya ce wanda ya fadi la ilaha illallah sadikan min kalbi ko khalisan min kalbi da gaskiya in ya mutu ya shiga aljanna mana ya kamata dukkan riya dukkan al'amurra na son asani yayi me yafta a cikin al'amarin shi amma yana ciki ga alama kaman kai baka da wani abu ikhlasi cikin la ilaha illallah ba da wani abu ba gaskiya so shi kana fadi wa shahada anna muhammadan abduhu wa rasulu kai sheda babu wani abin bautatawa da gaskiya sai dai Allah madaukakin sarki in ka fada haka za a bude maka kofofin aljanna guda takwas da ka shiga inda ranka ke son ka shiga a ciki sannan wanga akhrajahu muslim imam muslim ya rawaito wa tirmidhi da imam tirmidhi wazada tirmidhi yayi kari yace allahumma ja'alni min at-tawwabi waj'alni min al-mutatahhiri allahumma ja'alni min at-tawwabi waj'alni min al-mutatahhiri allah kasani cikin masu yawan tuba ka kara ni kuma cikin masu yawan neman sarki ko kuma masu yawan sarki kai kansu at-tahara nan sarki nan zahiran wa batinin sarki na alwala da sarki na zuciya al-khulus min ash-shirk wai ka fara alwala da bismillah neman taimakon Allah da yaddan Allah ka kare shi kuma da tauhidi ya taimaka maka wurin sallah da sauran ibadu da zaka yi da alwala kai ka samu ikhlasi a ciki Allah madaukakin sarki ya taimake mu wannan shine karshe na babu al-wudu ko kuwa sifatu al-wudu to ana son to da shi malam mai risala ya ce wai karshen alwala ya kamata yi wanga aiki saboda Allah madaukakin sarki yayi shi saboda ubangiji yana neman lada muhtasiban so da shi yana ga cewa abinda zai bashi lada ya fadi wayannan al'amurra karshe shi ashhadu Allah ilaha illallah wa la sharika lahu wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasul allahumma ij'alni min at-tawwabin waj'alni min al-mutatahhiri kagan kai aka yana bari batun lada da batun son Allah da batun neman yadda Allah ya zo cikin hankalinka amma ka saba yin alwala yanda muka saba mu yi shikan al'ada mu kare kan al'ada galiban baka samun ladan alwala ba ka sa hankali ba so shi tunanin zikirin ga kuma yana da kyau me ya kai ka kare alwala
sai a baka kofofin aljanna. Kofofin aljannan gaba daya za a bude maka guda takwas, ka shiga inda kake so. Ina roƙon Allah madaukakin sarki ya sa mu aljanna. Allah madaukakin sarki ya sa mu aljanna. Allah madaukakin sarki ya muna albarka ya sa mu dace. Haza wa billahi tawfiq. Assalamu alaikum. Na ke alwala ba wanda yace in ka fara da guda guda ban sani bari ko nan na karanta shi ko wani wuri muka karanta. Annabi ya taba farawa da guda guda ya kare da biyu biyu ko uku uku duka an rawaito manzo Allah ila yalzam ka gane ila be ba dole ne in ka fara da guda ka fara da uku ka kare da wani abu ba. Kaya masalan ka wanke ido su biyu ka yi shafe su dai ka wanke annaye su nawa uku uku ka wanke kafa su daidai ai su dai ba mu alwallan mu kafa su daidai ake ne ake wanke shi ko ya fara da nawa uku dai shi magana gura maka kaman mixing nan ya yi jaiz ne in ka lazimta kan daidai gurgudun ladan kan ka lazimta kan biyu biyu gurgudun in ka samu uku uku duka kuma gurgudun ladan ka amma kowanne ya yi ba dole ne ka fara da daidai ka kare da daidai ba ka fara da biyu biyu ka kare da biyu ka fara a'a kai ka yi wani wuri biyu wani wuri uku yana cikin matanin risala ma haka nan kaman kai ka in kai nan biyu uku ku duka jaiz. Allah ya taimake mu. Allahumma adina fi man hadait wa afina fi man afait wa tawallana fi man tawallait wa barik lana fi ma atait وكنا وصرف عنا شر ما قضيت إنك تقضي ولا يقضى عليك ولا يذل من واليت ولا يعز من عاديت تباركت ربنا وتعاليت يا ذا الجلال والإكرام. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.